Sauti na 35 tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tsari muhimmi ne ga al'umma, ta ci barkatai rushewa ce ga al'umma. Idan yara suka zamanto suna da tsari, suka taso kan haka, to za a samu al'umma mai tsari, mai kula da tsari. Tsari ya kai muhimmancin da Amirul Mu'minin Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yayin da aka sari kansa ya wasiya ga ɗansa Hassan da Hussein, ya tara da sauran 'ya'yansa baki ɗaya da iyalansa, yake cewa da su ina muku wasiya da dukkan 'ya'yana da dangina da wanda saƙo na ishe shi da jin tsoron Ubangiji da tsara lamarinku. Nahjul Balaga wasiƙa ta 47 da kuma Rawdatul Wa'izin shafi na 152. Wannan magana ce muhimmiya sosai. Mu duba mu ga Amirul Mu'minin a lokacin da yake halin rasuwa, amma yana wa 'ya'yansa wasiya da kiyaye tsari, tsoron Ubangiji da tsari. Rashin kintsi da ta ci barkatai na yara mummunan abu ne sosai. Su tsara kayansu, su tsara lamuransu, su tsara hatta da takalmansu, haɗa da tsara jikinsu, su tsara lokutansu, su tsara abubuwansu da lamuransu. Lokaci muhimmi ne a cikin tsari: lokacin karatu, lokacin aikin gida, lokacin fita wasanni, lokacin fita makaranta, lokacin aikin da aka bayar a makaranta. Waɗannan al'amura muhimmai ne sosai ga yaro har ma ga babba. Idan mutum bai tsara lamarinsa ba, al'amuransa ba za su taɓa tafiya daidai ba. Ku jarraba, ku sanya lokuta ga komai, ku jarraba ku ga irin ni'ima da za ta sauka, ku ga irin luɗufin Allah da zai sauka cikin wannan tsari. Tsafta tana daga cikin kyakkyawan abu. Allah mai tsafta ne, yana son tsafta. Ku yi tsafta daidai gwargwado, domin musulunci an gina shi ne akan tsafta. Musulunci tsaftatacce ne. Ku yi tsafta, domin ba mai shiga aljanna sai mai tsafta. Waɗannan su ne ruwayoyi daga manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Sunan Tirmidhi juz'i na 5 shafi na 112, Kanzul Ummal juz'i na 9 shafi na 277, Tarikh Baghdad juz'i na 5 shafi na 143, Masnad Abi Ala juz'i na 1 shafi na 368, Sahih al-Bukhari juz'i na 1 shafi na 305, Kanzul Fawaid juz'i na 2 shafi na 185. Musulunci ya sanya haƙƙi kan mutum a kowane rana ta 7 ya tsabtace kansa da jikinsa. A wata ruwaya, Allah yana ƙin mai ƙazanta, mai dauɗa, mai majirkiciyar kama. A wata ruwaya, Allah yana ƙin mai dauɗa, mai majirkiciyar kama, wanda za a gan shi busu-busu, ga warin dauɗa, ga dauɗa ta yi kanta a kayansa, sannan kuma ga shi busu-busu. Allah yana ƙin mai ƙazanta. A wata ruwaya, tir da bawa mai ƙazanta. Aka ce, waye ƙazami ya Rasulallah? Ya ce, wanda abokan zamansa suke takurwa da warinsa. A wata ruwaya, wanda ya riki tufafi ya tsabtace shi. Alkafi juz'i na 6 shafi na 441. A wata ruwaya, ku wanke tufafinku, ku yi ado, ku yi tsabta. Tarihi Damashq juz'i na 36 shafi na 124. Ruwayi masu yawan gaske sun zo kan matsalar tsafta a kula sosai. Arzikin mutum da lafiyar mutum da yawa suna ɗamfarwa da tsaftarsa. Allah baya son ƙazami, mutane ba sa son ƙazami, hatta da halittun Ubangiji ba sa son ƙazami. Alheri baya son zuwa wajen ƙazami. Ƙazanta musiba ce. A yi tsafta, a kiyaye, a gyara gashi, a yi shiga, a yi kama wacce take ta kamala, wacce mutane za su yi sha'awarta. Maza da mata ba bambanci a cikin wannan matsala. Yarinya ko yaro, a cikin gida kuke, a zaune ko a waje ko a kasuwa ko a makaranta. Wanke hannaye kafin cin abinci da bayan cin abinci. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa wanke hannaye kafin cin abinci da bayan cin abinci yana sa tsayin rayuwa, yana kuma kyautata gani. Alkafi juz'i na 6 shafi na 290. Yin aswaki yana da muhimmanci sosai. Ruwayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa suna cewa, a yi aswaki, a yi tsafta, ku yi riko da aswaki, ma dalla da yin aswaki. Ku tsabtace dasasanku daga abincin da kuka ci, ku yi aswaki.
kada ku shigo man da ƙazantar baki da warin baki. Kanzul Ummal juz'i na 6 shafi na 656, ruwaya ta 17,239. Sauran ruwayoyin da muka ambata sun zo a cikin Kanzul Ummal juz'i na 9 shafi na 314, Sunan Ibn Majah juz'i na 1 shafi na 107, Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba juz'i na 1 shafi na 197. A kiyaye warin baki. Manzon Allah ya ce kada wanda ya sake ya shigo masa yana warin baki. Mai warin baki yana tsananin cutar da abokan zamansa, yana haifan musu da cututtuka a cikin cikinsu. Mai warin baki abin ƙi ne gun Ubangiji, abin ƙi gun mutane. Idan warin baki ya kasance sakamakon ƙazanta ne, tir da ƙazamin bawa, in ji Imam Sadiq. Idan kuma ya kasance daga cuta ne, lalle a nemi magani. Ba maki wani ce warin yana fitowa daga cikinsa ne ko daga ƙirjinsa ne, to a gaggauta neman magani. Akwai kuma magunguna, akwai su, ba babu su ba, a nema domin mutum ya fita daga cikin waɗanda Allah yake ki, waɗanda mutane suke ki. Babu alheri ga mai warin baki, saboda haka yi kokari ya kawar da shi. Da kuma wanke hannu kafin bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa wanda ya kwana a hannunsa akwai datti sai wani abu ya same shi, to kada ya zargi kowa sai kansa. Muhimmancin wanke hannu kafin bacci ya zo a cikin ruwayi daban-daban. Sunan Tirmidhi juz'i na 4 shafi na 289, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 3 shafi na 251, Sunan Ibn Majah juz'i na 2 shafi na 1096, hadisi na 3297 da na 3296. Yanke farce yana daga cikin muhimmin abu ga yara, haka ma manya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa yanke farce yana hana cuta mafi girma, yana kuma bubbugo da arziki. Alkafi juz'i na 6 shafi na 390, Thawabul Amal shafi na 42. Da yawa za mu ga abubuwan nan suna da alaka da arziki kuma suna kore shaidanu. Tsabtace baki, wanka, kiyaye gashi da gyara shi, da kuma yanke farce. A wata riwaya, ku yanke farce domin shaidan yana gudana tsakanin nama da farce. Tarihi Damashq juz'i na 53 shafi na 247, ruwaya ta 11,237. Al-Firdaus juz'i na 2 shafi na 168. A wata ruwaya, ku yanke faratanku, ku binne a kai farko, ku tsabtace karkashin faratanku. Wannan ruwaya daga Annabin Rahama ta girmama sosai. Tafsirul Qurtubi juz'i na 2 shafi na 102 da Kanzul Ummal ruwaya ta 17,239. Karkashin inda dauda take taruwa ku tsabtace shi, ku wanke shi. Idan ma mutum bai yanke farce ba, domin farce a wajensa ado ne, to lallai ya tabbatar karkashi ya tsarkake shi. Duk da ba kasafai ake son namiji ya tara farce bai tsayi, duk da ba laifi ga mace farcen ta yi tsayi don ado, ta kuma mishi ado da kaloli. Don tana so ta yi ado ta tara farce tsayi ta mishi kaloli, ba komai, amma ta yi kokari ta tsabtace karkashin shi wannan faratan daga daudar da take taruwa karkashi. Haka ma namiji idan yana so faratansa su tsayi baya so ya yanke su, to yi kokari ko da yaushe ya tsabtace karkashin su. A dunkule, tsabta tana da muhimmanci wajen bubbugo da arziki. Tsabta hatta da tafarce na kafafu da na hannaye suna da muhimmancin gaske, kamar yadda aka gani a cikin ruwayen da suka gabata, kuma suna sanya mutum ya kasance da nishadi da kuma haɓaka arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi